danna subscribe kana ku danna ƙarawa domin samun sababbin shirye. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina makuwa fata alkhairi da fatan an yi juma'a lafiya. Ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan babbar rana ta juma'a, kuma muna fata Allah ka ba mu albarkacinta, amin summa amin. Zan dan yi bayani akan wasu 'yan tambayoyi da mutane suke mun akan izzarsu. Na farko da mutane suna yawan tambaya ta wai me yasa na girgiri yin izzarsu a wannan lokaci. To abin da sa maka girgiri wannan labari na izzarsu, magana gaskiya shi kamar darakto na wato Nura Mustapha Waye mun sha tattaunawa da shi akan irin labaruka haka wa'inda za su tafi kai tsaye domin su shiga cikin al'umma, su shiga cikin zuciyoyin al'umma, kuma a rika taɓo musu abubuwan da yake musu ciwo ko kuma abin da yake faruwa da gaske a cikin rayuwa. Mun sha tattauna irin wannan abubuwa, amma Allah bai sa mun yi ba. Sai lokacin da ya zo same ni yake bani labarin yadda izar su yake, sai na ce to gaskiya wannan labarin bai kamata a bar shi ba, saboda labarin ne wanda zai kai sako na abubuwa da dama, zai wa'azantar kuma zai faɗakar kuma zai nishaɗantar da mutane. Shi sa muka ce to insha Allah ku zani wannan fim mai suna izar su wannan kenan, kuma da niyyar cewa da abubuwan da muka yi zai shiga kai tsaye kuma zai tasiri a cikin zukatan mutane, kuma alhamdulillah muna ƙara godiya ga Allah, tasirin nasi da muke so ya zukatan mutane yayi, sai dai mu ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan sai ana yawan tambaya akan cewa wai me yasa wannan yayin da muka saka wato Hajiya Nafisa a ciki, dama mun mata training ne ko kuwa mun dama can ta taɓa yin fina-finai ne ko kuwa? To gaskiya bai mata wani training ba, sai dai tunda mun tsofaffin kwanuka ne daga ni har darakto din a wannan masana'anta ta shirya fina-finan Hausa. Shi yasa duk abin da muka ɗora mutum mukan tsaya kai da fata akan lalle sai ya yi mana wannan abu. Shi yasa ake samun abin da ake so, amma gaskiya ba ta gwada ta ba, ba mu taɓa zuwa wani audition ba ko kuma mu je mu yi wani training da sauransu. Mun dai nuna mata cewa ga abin da muke so ta yi, kuma cikin ikon Allah da abin da muka nuna mata ta yi shi take yi, alhamdulillah. Kuma muna jin daɗin aiki da ita ma domin tana kokari gaskiya. Sai tambaya kuma da aka yi shi ne akan ita Khadija. Mutane dama suna yi mu tambaya dama ita wai malamar islamiyya ce ko kuwa yadda suka yi tana jayo hadisai tana faɗawa da kuma addu'o'i da sauransu. Ita Khadija gaskiya ɗaliba ce ita ma, kuma sannan digiri holder ce, tana da digirinta. Shi yasa duk shi ne ilimi baya ɗuya da inda yake, kuma duk abin da aka bashi da aka bashi da aka ce yi, to insha Allah inda da ilimi a kansa to za a ga ya yi abubuwan da ake bukata. So ita ɗaliba ce, ta gama digiri ɗinta, kuma sannan tana makaranta ta islamiyya a halin yanzu da ake ciki. Sai magana kuma akan minal wato nana. Mutane da dama suna ta ce mun ai sun daina ganin nana, sun daina ganin nana, sun daina ganin nana a cikin izarsu. Kwatsan kuma yi shiga nana ta dawo a episode na 18. To shi dama shi saka yake, za ka ta ganin cewa su tayi wasu, za ka ta ganin an fara da su kuma sannan ba sa nan, amma kuma daga gaba za su iya dawowa. To labari mai dogon zango dama shi ya kunshi haka. Shi yasa kwana biyu aka daina ganin nana, amma kuma yanzu ta dawo, wanda ko ni kai nan mutum za ku iya gani na kamar episode na 11. kun ga in kuka lura za ku ga babu Lawan Ahmad gaba ɗaya a ciki, babu Aliyu gaba ɗaya a ciki, daga nana sai iyayenta sai wasu da ke cikin wannan episode. To dama shi fim mai dogon zango ya gaji haka, kuma za a iya ganin da mutum can gaba kuma a daina ganin shi, sannan kuma can gaba ya ƙara dawowa. To wannan kenan. Wa'annan tambayoyi da na amsa su ne saboda wasu ba su da access da mu, ba sa iya samun musu mana tambaya. Shi sa muka yanke shawarar cewa bari mu yi wannan bidiyon mu dan faɗakar da mutane a kai, mu waye musu da kai da sauransu. Insha Allah wani lokacin
za mu ƙara jin mu da wasu amsoshin wasu tambayoyi idan Allah ya mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shirye-shirye a cikin wannan tasha tamu da albarka. Assalamu alaikum.